Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma mai sauraron mu da kallon mu barka da wannan lokaci. Barkan mu da haduwa a cikin wannan darasi namu na koyon YouTube. Kamar yanda mai sauraro ya sani, da yawan mutane sun san ana amfanuwa da YouTube. Wasu kuma da yawa ba su san cewa ana amfanuwa da YouTube ba. Don haka ko kana cikin wanda ya sani amfanuwa da shi ko baka cikin wanda ya sani amfanuwa da shi wannan darasin taku ce ta musamman domin zamu karantar da yanda ake bude channel yanda ake maintaining channel yanda ake hada channel da AdSense da sauran darussa wanda ya shafi YouTube kuma insha Allah ta wannan kafan sadarwa ta WhatsApp tare ne zamu dinga gudanar da karatuttukan mu kuma zamu dinga bada dama ga duk wanda ke da tambaya ko ke neman karin bayani ya tambaye shi ko kuma ya kara bayanin da zai saboda haka ajin namu zai kasance ne a cikin dare kuma zamu zaba lokacin kasa Nigeria kasantuwa ina zauna a kasar ne ni a yanzu kuma na san da yawa akwai wasu waɗanda su ba suna wannan ƙasar bane na gani akwai ƴan Egypt akwai ƴan Niger da lokacin mu daya da su akwai ƴan Libya da sauran ƙasashe don haka zai zama lokutan ya bambanta da nasu amma dai a agogon Nigeria insha Allah karfe 9 na dare zamu fara wannan darasi kuma zai dauke mu wataƙila minti 30 wataƙila awa 1 zuwa kammala insha Allah sai dai yanda lokaci ya bamu da kuma yanda muka ga zamu iya kaiwa don haka ana so kai shiri tsaf domin koyon wannan darasi kuma wannan ilimin da muka koyar da shi kyauta ne ba mu ce kowa ya biya ba zamu karantar da kai ne saboda Allah ma'ana ba za ka biya ko nera ba a wannan karatun da za a yi maka musani YouTube yana ɗaya daga cikin kafafen sadarwa wanda a yanzu haka sun shahara a duniya kuma sun kasance suna biyan kuɗi ga duk bidiyo ɗin da mutum ya daura idan ka daura bidiyo sun kasance suna biya duk ƙarshen wata wanda zamu zo idan mun zo bayanin AdSense insha Allah za mu yi cikakken bayani game da yadda tsarin kuɗin su yake kuma abu ne wanda wani zai tunanin cewa shi kuma ba zai iya ba bai kamata kai wannan tunanin ba domin ba sai lalle ka mallaki channel naka da kanka ba akwai wasu damammaki wanda idan har kana da ilimi na YouTube zaka yi kuma zaka samu abin yi daidai gwargwado don haka kafin kai da nisa a cikin darasin namu na yau zan ambaci ko zan bada dama ko zan nuna mana bidiyoyi na waɗansu mutane wanda sun shahara a wannan ƙasa ta mu Nigeria sun kasance suna cikin ƴan gaba a harkar YouTube musamman a arewacin Nigeria mutum na farko da zan fara kawo muku shi shine wanda aka fi sani da Malam Hudu wanda yake da channel na mazaje ne duk wanda ya shiga YouTube ya searching mazaje ne sai gan shi kuma sai ga bidiyoyin da yake yi a yanzu shine mutum na farko a Nigeria wanda ya fi kowa yawan subscribers sannan shine kan gaba ko in ce ya arewa gaba ɗayan ta don haka bara in sa muku bidiyon shi domin ku ji daga bakin shi assalamu alaikum kamar yadda kuka sani sunana mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu mu comedians ne an san mu da mu ba da dariya ne mu a bar mu kawai YouTubers comedians mu dan daura abun mu a YouTube mu samu abin da mu samu mun gode Allah jama'a ku ci gaba da subscribe din channel dina mazaje ne a YouTube channel domin mu kamar yadda mai kallo da sauraro ya ji bayanin Malam Hudu ya ji cewa wannan shiri da suke yi suna daura muku a YouTube kuna gani ba haka kore suke yin shi ba suna yi domin su dan sami abun kashewa babu shakka akwai sana'o'i ilmoma fahimta abubuwa dai ga su nan daban-daban wanda kowa yana da daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi baka sani ba kila dan abin da kai na kana da shi abin da wani yake nema kenan
ita ce matsalan tashi. Ila misali ka kware wurin magunguna, zaka iya shirya bidiyo akan magunguna. Kai malamin boko ne, zaka iya shirya darasi akan ilimin boko. Kai malamin yi ne na islamiya na wasu darussa, zaka iya yin bidiyo ka daura shi based on your style ko in ce gurgurdan dai ilimin ka da fahimtar ka kake da shi akan wannan abu. Ga abuwa nan da yawa wanda ba za ka rasa abun yi ba in dai har zaka yi sana'an taka ce. Mutum na biyu da zan kawo mana shi, shi ma ku saurare shi, ku ji na shi jawabin akan YouTube. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman, wanda aka fi sani da Usi Madobi. Producer kuma director na Arewa Comedy, member na G10 Crew. Yanzu haka akwai YouTube channels guda uku a hannuna, wa'inda nake managing na wasu mutane ne, mun yi percentage. Idan wata ya yi kare, za a cire mun percentage na. To kaga ni ba actor bane, amma ga hanyar da nake ci. Mutum na biyu gayi nan sunan shi Usi Madobi. Shi in kun ji bayanin da yayi, shi ba yana da channel bane a hannun shi, nashi na kanshi. A'a, ya kasance yakan lura ma wasu da channel din su ne, in wata yayi su raba abin da aka samu ya samu nashi. Dalili kuwa shi ne da ya fahimci cewa shi ba gwani bane a wurin haɗa comedy, sai ya koma da wannan ilimin da muka ga mu karanta da kuwa yanzu, da shi yake amfani yana kula musu da channel. Kuma kun ga gane bayanin da ya fito daga bakin shi. Kenan koda ka san misali ba za ka yi mallakan channel ba, babu damuwa. Akwai hanyoyi da dama wanda za ka amfana da shi wannan karatun da za mu yi. Ka samu ka tara wasu ka karantar da su su biya ka misali. Sannan za ka iya kula ma wasu da channel din su kuma duka za su biya ka. Mutum na karshe wanda za mu kawo muku shi shine Haruna Chizo daga Germany. Assalamu alaikum jama'a, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya. Da farko dai sunana Haruna Salisu, amma mutane da dama sun fi sani na da Chizo One Germany kamar yadda kuka sani. Sannan kuma ina so in sanar muku da cewa ina ɗaya daga cikin arewacin Najeriya waɗanda suka yi dan yi suna, sannan kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke cin riba YouTube a wannan zaman da muke ciki. Dalilin haka yasa nake so in sanar da ƴan uwana ƴan arewacin Najeriya, kai ba ma ƴan arewacin Najeriya ba, musamman duk mai jin yaren Hausa, domin mun yi ƙaranci a cikin YouTube. To nake so in jawo hankalin ƴan uwana Hausawa, to ku mu zo mu shigo cikin wannan harka na YouTube. Abin da nake so ku gane a nan shine, kafin ni akwai mutane da dama waɗanda suna cikin YouTube, suna cin albarkacin YouTube, suna samun kuɗi ko in ce sun samu kuɗaɗe, amma kuma ba sa so wasu su sani, balantana ma su ma su shigo cikin harka. To ni ba ni da wannan halin, kuma ni ba dan bakin ciki bane ba. Yana ɗaya daga cikin yadda nake son ci gaba mutane ne, ma Allah ya ɗaukaka ni hako gani a wannan matsayin. Kuma ina so ku zama irina, sannan kuma ina so in ƙara jawo hankalinku ku mu zo kowa misali, bari ba da wani misali ma guda ɗaya. Na farko, waɗanda ba sa so mutane su san cewa ana samun kuɗi a YouTube, suna yi a banza ne. Masu kamfanin YouTube da kansu ba wanda isa ya ƙarar da kuɗinsu. Su da kansu ma neman mutane suke ka yi bidiyo ka sa a YouTube, wata ya ƙare su biya ka. Don haka ina jawo hankalinku Hausawa, ku mu tawo gaba ɗayanmu, ku mu zo mu ci albarkacin YouTube. Ni da kuke gani na Haruna Salisu Chizo, na san akwai waɗanda suke following ina akan shafi na da YouTube, na Instagram, da Facebook, da dai sauransu. To ni duk wata ana biya na, abin da nake so in gaya muku. Sannan ina so ku ma ku kasance ɗaya daga cikin waɗanda za a ringa biyan su duk wata, domin kuwa idan ana biyan ka wannan kuɗin da za a biya ka, zaka iya taimakon mahaifiyarka, zaka iya taimakon ƴaƴanka, zaka iya taimakon matarka da wani makamancin haka, ko budurwarka, ko ma dai wane ne. Don haka ku biyo mu a cikin wannan harka, domin kowa ya zo ya samu albarkar wannan YouTube din. Don haka zan ba ku haka. Sunana Haruna Salisu Chizo daga nan. Don haka mai kallon mu da sauraron mu, kareji bayani gamsashe wanda wannan ya isa ya cire maka kwantar gida shi a cikin zuciyanka, ka sai ka nutsu ka koyi wannan ilimin da aka karanta da kai. Kuma insha Allah za mu dauki abun daki daki a hankali a hankali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.